watangwannoni wani jihohi da aka yi a najeriya tun daga zaben shekarar 1999 zuwa 2023. Ana yawan kukan cewa ya kamata a ba matasa damar rike madafun iko a najeriya a lokutan baya irin na farko. Na farko Ibrahim Saminu Turaki Statins ta wallafa cewa Alhaji Ibrahim Saminu Turaki ya zama gwannan jigawa yana mai shekara 35 da kwanaki 328 a duniya. Saminu Turaki ya yi mulki ne a shekaru takwas a jere daga 1999 zuwa 2007, ya kuma yi zarra sosai a ɓangaren ilimin ICT na zamani. Na biyu Donald Duke, a lokacin da Mr. Donald Duke ya zama gwamna a jihar Cross River a mayun 1999, shekarunsa 37 da kwanaki 250 cif a doron ƙasa. A shekarun ƙuruciya Sharaf Duke ya ciyi mulki a Calabar, idan za a tuna a zamaninsa a jihar Cross River ta yi fice wajen zuwa yawon buɗe ido. Na uku Ahmad Sani Rimon Bakura, mutanen Zamfara sun zaɓi Ahmad Sani Rimon Bakura a matsayin gwamnansu na farko a tarihi, yana da shekaru 378 da kwanaki 320 a duniya. Har ya sauka daga mulki a shekarunsa 46, hakan ya ba shi damar ɗaukar shekaru a majalisar dattawa, hijira da shari'ar musulunci a mulkinsa. Na huɗu Chimamanda Namani, Dr. Chimamanda Namani ya ɗare kujerar gwamna a jihar Enugu, yana mai shekaru 39 da kwanaki 8 a ranar ƙarshe na watan Mayun 1999. Zaton ɗan siyasar wanda ya riƙa yamutsa hazo gabanin zaɓen 2023 a PDP har gobe dai, ana damawa
da Manini a fagen siyasa. Na biyar, Oji Uzokado, wani tsohon gwamna daga kudu maso gabashin Najeriya da yake cikin jerin nan shi ne Oji Uzokado da ya shiga Obis a shekarar 39 da kwanaki 47 kafin ya cika shekara 40 a duniya. Aka rantsar da Oji Uzokado a mulki shekaru bayan barinsa mulki shi ma ya shiga gidan yari. Idan Injiniya Muazu Magaji ya samu yadda yake so, ana da labari cewa ɓarayin gwamnati a Najeriya ba za su kwana a duniya ba. Dan Sarauniya ya ce yadda ake neman yakar masu harkar kwauye a bi masu sace kudin gwamnoni.